a san wani da ya zo zai addu'a, wani dan wasan Hausa zai addu'a ko ba ku ji addu'ar da ya dinga yi wa sallah da hadisi ka Allah ya fi masa, ai ya kwaba da yawa wannan bawan Allah. Allah shirye shi, Allah shirye shi, Allah shirye shi, ba zagi ya cancanta ba wannan bawan Allah. Naga da yawa wasu sun yi mai raddi da kausasawa. Na farko ga mata ya anusar da shi, ba a wasa da sallah. Wallahi kullum muna gaya muku da yawa fa, shi yasa yan fim ba za su so mu ba tsakani da Allah. Wallahi tallahi akwai kasurguman jahilai a cikin mutane. Bayan jahilai akwai waɗanda wallahi ba su san abubuwa da yawa ba. A mazauninsa na musulmi da ya kai wannan shekarun, kar kai tsammanin wai ya zo ya sallah ne don baya ƙaunar sallah. Abinda na fi zato da yana ɗan neman mafitarsa ne, tunda shi mai neman mafita ne. To kaga a nan nau'in wasa ɗin ya shigo. Ina fata gane, domin ita sallah ana yin ta ne mai ibadatan lillah, an ta kuna ibadatan lillah, ta zama ibada ake khalisan li wajhillah, ba dan neman wani duniya ko wani abu ba. Sannan ka gane as-salatu imaduddin, sallah ginshiki ce ta me, ta addini. Manzo Allah ya ce farkon abin da za a tambaya a kabari shine me, sala. Kai ranar gobe kiyam ba kabari ba, a lahira abin da za a fara tambaya na ayyuka shine me, sallah. In tai kyau, idza saluhat salaha min sa'iril a'mal, ragowar ayyuka za a karbe su. Wallahi sallah ba kankanin lamari bace ba. Inna salata tanha anil fashai, sallah ba karamar magana bace ba. Ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri, ashe ana isti'ana da sallah. Manzon Allah idan wani al'amari na duniya ya dame shi, fazi'a ila salah, sallah yake komawa yayi. Ina fata an bayyana wannan. Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in, ba ita ce sallah ba? To ba a wasa da sallah ya kai dan uwa, ka gyara wannan kuskura. Ba a wasa da sallah. Sannan Qur'ani ake karantawa zalla a sallah, ba a karanta wannan. Wani hadisi ya jawo ma? Inni haramta zulma, inni haramtu ko sai ce inni haramta, maimakon ya ce inni haramtu zulma ala nafsi. Allah ya masa rahama, ya yafe masa kuskure ya samu kansa akai. Allah ya gyara ma wannan kuskuren naka. A kiyaye duk rawar kan mutum ya ajje addini a gefe, je rawar kansa a can wani abu daban, amma ba a cikin me ba cikin addini ba. Mun faɗi wannan dan shi ya gyara. Sannan wasu ma da za su zo daga baya kasu kwaikwayo da abin da yi. Ina ba ta ambanci wannan, wallahi ba daidai bane ba. Sannan masu zaginsa ko tsine masa su ma sun yi kuskure. Gyara masa za'i, a nuna masa girman sha'anin sallah da al'amuran da sallah ta kunsa. Tunda musulmi ne, mai kuskure ne, kawai kuskure ne. An bayyanci wannan ko? Allah ya gyara masa, Allah ya shiryar da shi, Allah ya nuna masa gaskiya, ya kuma ba shi ikon karɓarta. Allah ya kare mu kuma.